Labari na Hausa Novels. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar ko da yaushe kuna tare da Maman Yasmin. Idan ku baki ne a wannan tashar tamu mai albarka wato labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora. Da yake tsiyayo mata ta ce, na yi NC a Business Administration. Manushi da Salima ta ce, ina za a samu results ɗinki? Kwantar da kanta ta ce, babu komai da na Bismillahirrahmanirrahim. Balagaggiya. Kashi na 13. Kwantar da kanta ta ce, babu komai da na fito da shi daga gidan Hisham. Ta bi baki ta ce, za a san yadda za a yi in dai an yi din. Ai, an yi mai wuyar. Za ki koma makaranta ne, kin san komai da ilimi ya fi. Ran Safiya ya yi fari sosai, ta yi dariya ta ce, na gode Allah ya bar ƙauna mam, amma ina son neman kumbo na. Murmushi Dr. Salima ta ce, na sa yayata da take aure a Kano ta je ta binciko min. Ta samo min nambar da za mu same ta. Sosai ran Safsi ya yi haske, ta kwantar da kanta jikin Dr. Salima ta ce, ina alfahari da ke mam ɗinmu. Lakace mata hanci ta ce, kina wa Amjad wasa da abincinsa, dubi yadda yake ta shan hannu, ke kuma babu ruwanki. Ɗauko shi ta sanya masa nono ta ce, amma kuma zan je wa kumbo da shi. Cikin tausayawa ta ce, wayya aka yi kika shigo duniya ne, ki bani labarin wani abu game da ke. Ɗaukowa ta ce, mam ba duniya na shigo ba, mahaifina ne ya ba wa Hisham hayata, ni ban san me yasa ya shiga tsakaninsu ba, amma kuɗaɗen da Baffi ya karɓa gurin Hisham suna da yawa. Bayan ya yi min dole babu amincewa ta, na bi Hisham. Sau ɗaya mun yi waya da kumbo, take faɗa min ya sake ta saki 3, ya auri wata tsohuwar mai gidan karuwai a bayan layinmu. Sun ma bar gari, saboda haka ita za ta koma Nijar, tunda dama asalin su duka buzayen Nijar ne. Tun daga wannan rana ban kuma samun wani labari game da kumbo na ba, ko ɗan uwana Safwan, ko kuma shi mahaifin namu ba. Da matsanancin mamaki da kuma rashin fahimta Dr. Salima take kallanta ta ce, me yake damun mahaifin naki? Ina aka taɓa bayar da hayar mace tun da nake a duniya, a wani garin mahaukatan? Murmushi Safiya ta yi, mai haɗe da hawaye ta ce, ba wai iya na lamura masu rikita lissafin hankali suka tsaya a iyakar abin da na sani game da rayuwata ba. Mam, zan sanar da ke wani abu da ba kowa ya sani ba game da ni. Kamar yadda kika sani, sunana Safiya Zubair Kawali. A farko ban san me kalmar Kawali take nufi ba, sai daga baya yanayi da lokaci ya rinka ganar da ni abin da take nufi. Mam, na tashi na gan mu biyu a gurin iyayenmu, wanda ni ce nake babba, sai kanina Safwan. Mun taso cikin rashin gata, ba kamar kowane yara ba, domin ba ma gaban mahaifinmu. Mahaifiyarmu ita ce mai kokarin ganin ta yi mana gata. Muna zaune ne a gidan haya a unguwar Giginyu da ke cikin garin Kano. Gida ne mai dauke da matan aure 9, kowace da mijinta da ɗanɗanta. Duk da kasancewa duk inda kika ji irin wannan rayuwar, kin san za a samu karancin tarbiyya, domin ɗaki ɗaya ne kowa yake da shi a gidan. Wani yana da yara sun kai 5, haka ake gwamutsuwa a kwana, amma fa babu lalacewa irin tawa ni da ƙanina, domin bayan kwana da muke yi da mahaifanmu, idan Baffi ya so iskanci har karuwa yake kawowa wannan ɗan kurkukun ɗakin namu. Haka cikin dare kumbo za ta ɗebe mu dawo tsakar gida, wani lokacin ma ruwa ake shi kuwa Baffi babu ruwansa, shi da karuwarsa su sha sha'aninsu. Da safe ya siyo mata shayi har da kwai da bread, inda mu kuma a mafi yawan lokuta sai dai mu koshi da kawo ƙwaryar abokan zama. Kumbon mu ba ta da ganda, ko da kuwa wahala ta tsikar da ita, oho, ita ce surfau da kahuwan kawai, duk don ta ga ta rufa mana asiri. Duk wani abu da ya shafi haƙƙi na iyali, shi fa Baffi bai san shi ba. Abin da ya sani kawai ya je ya shawo kayan mayansa, ya zo ya sa kumba a gaba, ya yi ta zaginta yana faɗa mata maganganu. Ita kuma babu haƙuri, ta biye masa su yi ta yi, ƙarshe ya rufe ta da duka. Mam, tun ina ƙarama Allah ya zubo ni da kyawun kallo, kin san 'ya'yan buzaye, gane da gashi, wannan ya ja min soyayyar mutane na kirki da akasin haka. Haka muke ta rayuwa, babu wani daɗi, don ma kumba ta yi ƙoƙarin sanya mu a makarantar allo ta malam mai almajirai da ke kallon gidanmu. Da ke ina da fahimta, a nan nake ta karatu na. Malam mai almajirai shine ya samu a makarantar boko. Muka ci gaba da gurgurawa, duk da ƙoƙari irin na kumbo takan gaza, saboda nauyi ne da ba ita
Allah ya ɗorawa ba, gashi duniya ta zama yi min in yi maka, sai ya zama na a gidan namu ma yanzu mace ɗaya ke bamu abinci, mutuniyar kirki. Inno da safe za ta yi dumamenta ta zuba mana mu tattaɓa, tunda su ma wani lokacin ba isassu yake yi ba ita da yaranta. Haka da rana in sun samu za ta bamu, da daddare ma haka. Sannan idan Kumba ta yi wankau ko da kau ta samu tana girka mana. Allah sarki, Kumba ta sha girka mana abinci don kan mu dawo daga makaranta mu ta gayyara. Amma haka Baffi zai dawo ba tausayi bare imani ya ɗauke ya cinye. In ta yi masa magana ya dake ta. Babban abin da ya fara barazana ga lalacewa ta shine yawan kama Baffi da ake yi da laifin ya yi wa yaran mutane fyaɗe. Sai matasan unguwarmu suka ci alwashi ni ma sai sun lalata ni kamar yadda ubana ke lalata yaran mutane. Ban san wace irin kariya Allah ya bawa jikina ba. Tabbas tun ina ƙarama maza ke jagwalgwala ni, amma Allah bai taɓa ba wani ikon shiga ta ba. Da taimakon mai unguwarmu da ya sanya dokar duk wanda aka kama ya yi wa wata yarinya fyaɗe za a dandake shi, na samu na tsira. Amma fa akwai mutane guda biyu da suke jana a jiki su bani kuɗi, su bani gabansu na sha musu, har sai da na saba da wannan ba tare da Kumba ta sani ba. Ranar da Kumba ta samu labarin da aka kama mu a wani kango da Nuhu mai yadi, har su mata saboda tashin hankali. Amma da Baffi ya ji labari dariya ya ce shi ai haka yake so. Dama Allah ya bashi zuƙeƙiyar yarinya nan, a ce bai samu jarin yanke talaucinsa ba. Har ikirari yake min sarauniyar kyawawa yanke talauci, yar gado, jinin Zubairu Kawali, gindinki ya fi ƙarfin cin talaka. Da irin waɗannan kalmomi na mahaifina na rinka jin cewa zan iya yin komai. Gashi wani iko na Allah, ban shekara 15 ba ina JS2 Ubangiji ya gama kera ni. Nan 'yan iskan malamai su ma suka rinka jana, musamman da ke Allah ya bani kwakwalwar karatu ga kyau ga kayan ruwa, in ji su. Malam Hadi shine mutumin da ya fara fasa min gardin shan nono. Bana mantawa laifi na yi masa da ke Allah ya yi ni da tsoron bulala, saboda idan aka dake ni gurin tabo yake yi baki. Abinka da farar fata, ni kuma gani kamar maciji, ban san tabo. Da wannan ya amfani ya ja ni ofis ɗinsa. Da farko ya rinka min faɗa, ina ta kuka. Daga baya ya sauko ya riƙe hannuna ya ɗauko dorina ya ce, Safiya, ba zan iya yafe miki laifin da kika yi min ba, amma za ki iya fansar kanki da abu ɗaya. Idan ba haka ba sai na kusa kashe ki da duka. Ai sai na ƙara rikicewa na rinka roƙonsa. Ya yi murmushi ya tashi ya kulle ƙofa ya dawo ya ce in cire hijab ɗina. A tsorace na cire, ya limshe idanu ya janyo ni jikinsa, na rushe da kuka. Ya yi saurin rufe min baki, muryarsa na rawa ya ce, idan baki yi shiru ba kin san sauran wallahi na lahira sai ya fi ki ɗorar da daɗi. Ina ji ina gani ya ɗage min riga ya sa hannu ya kamo nono na ya rinka wasa da shi. Ina jin zafi amma ban isa in yi kuka ba, sai ya zare min idanu. Ƙarshe ya sa baki ya rinka sha min nono na. Zafi nake ji sosai sai dai ban isa ba in faɗa ba. A daga baya ya zame wandonsa yana shan nono yana mulmula gabansa. Can ya kankame ni ya zaro tishu ya zuba spam ɗinsa ya sake ni yana mayar da numfashi. Na tashi ina kuka na mayar da rigata zan fita. Ya kamo hannuna ya damƙa min naira 1000 yana share gumi ya ce, idan kika faɗa wa wani wallahi sai na sa an sace ki. Idan kuma kin amince duk sanda kike buƙatar kuɗi ki zo in sha nono na baki, kin ji? Da ke ina jin tsoronsa haka na ɗaga masa kai. Shi ne mutum na farko da ya fara ƙoƙarin raba ni da budurcina, sai dai tsoron hukuncin da ka iya hawa kansa idan asirinsa ya toni ya sa ya haƙura. Muka ci gaba da tafiya a haka. Ƙwarai ya lasa min daɗin kuɗi. Kumba tana min faɗa tare da nasiha, shi ya sa nake yin komai a tsorace. Har Allah ya sa na gama sakandare na dawo zaman gida. Sai maneman aure na suka yoca. Sai dai wani abin takaici, duk wanda ya je wa Baffi da maganar aure na, abin da yake fara tambayarsa waye ubansa a Najeriya, domin yarsa ba ƙirar talauci ba ce. Idan ya ji da ɗan gwabi-gwabi to zai amsa ya yi ta sasukar mutum. Ƙarshe idan ya samu yace yake so ya kori mutum. A haka malam mai almajirai ya ga zamana a gida ya fara tsayi. Gashi sun yi da Baffi ya aurar da ni yaƙi. Shine dalilin da ya sa irin tallafin nan na karatu da wasu cikin masu hali suke ɗaukar 'ya'yan talakawa. Malam mai almajirai ya sa sunana. Cikin ikon Allah na samu. Farkon shiga ta makaranta komai na a nutse nake yin sa. Daga lokacin da abubuwa suka lalace, lokacin da na haɗu da ƙawata Salma, sai Allah ya haɗa jinin mu, komai tare muke yi a school. Rayuwa tana nisa, ina ƙara samun gogewa da rayuwa da mutane. Mahaifina na ƙara ɗora buri a kaina, yana ganin ni ce jarinsa. Sannan ƙawata Salma na nuna min babu komai
na ware mu yi rayuwa da wannan na saki jiki sosai da ita har na biye mata ta koya min lesbian abin da a yanzu in dai na tuna nake kuka ina roƙon Allah ya yafe min. Salma ta so na biye malaman makarantar mu sai dai na ƙi yarda da wannan way din saboda ina masifar tsoron maza ina jin ba zan iya ba su kaina ba da haka na yi ta rabawa maza jiki banda farji na har kawo ranar da baffi ya haɗa ni da Hisham. Hisham shine namiji na farko da ya fara sani na a duniya. Allah ɗaya a lokacin da na san jan hankalin da na yi masa akan alfashar da yake aikata za ta sa ya ji a ransa ni ma bari ya keta ni wallahi da ba zan yi masa ba. Mom, daga Allah babu wani ban taba yarda da Hisham zuciyata na so ba sai dan na san idan ma naki yana da karfin kwata har ma ya hada ni da dukan tsamin jiki. Shiru Safiya tai tana sauke ajiyar zuciya sosai tuno rayuwa yakan sanya ta jin bata cancanci nadama yanzu ba. Ya kamata a ce itan ta yi sunan da za a faɗe ta a duniyar iskanci tun da dama burin mahaifinta kenan. Da Salima ce ta katse ta da cewa kin yi shiru. Dagowa ta ce iyakar abin da yake da muhimmanci da kuma ya dace ki sani kenan cikin rayuwata. Mahaifina shine ya bani lasisi na yi karuwanci sai dai ina ganin kamar karuwancin bai karɓe ni ba. Jinjina kai da Salima ta ce gaskiya ana kwada a duniya tunda nake ban taba jin labarin lalataccen gantalallen uba irin naki ba Safiya. Ashe duk abin da ya same ki sakayya ce. Laifin nashi ne kuma shine yafi kowa cancantar karbar hukunci. Sun koyar da kanta tana kallon kanta suka ci gaba da tattaunawa sosai jikin Dr. Salima yayi sanyi da labarin da Safiya ta bata. Kwana biyu tsakanin Ambassador Halil Adam ya dawo karan farko tun zuwan ta gida. Lokacin da ya shigo gidan Safiya tana ɗakin ta sun gama aikin tarbarsa. Ta gaji ta kwanta Amjad na gurin nani. Bacci take yi mai daɗi sosai. Ita Salima ta shigo ɗakin ta zauna a gefen gadon. Ta ci ado sai zuba uban kamshi take yi irin nasu na Kanuri. Tashin Safiya ta yi. Ta tashi tare da yin miƙa. Suka kalli juna Safiya ta ce kin sha kyau anti kamar sarauniyar kyau. Murmushi ta ce Amjad ya gaisa da ambassador. Saura maman Amjad. Murmushi ta miƙe ta sa hijab ɗinta ta ce tuba nake momin mu je a yi min iso gurin dad. Suna dariya suka fita suka nufi falon ambassador. Tunda suka shigo ta ji gabanta ya faɗi lokacin da suka haɗa idanu da ambassador. Ta durƙusa cikin girmamawa ta gaishe shi. Idanunsa akan ta yana nazarinta. Ya ce Safiya ko? Jinjina kai ta ya dubi Salima ya ce za mu yi magana anjima. Dakta jinjina masa kai ta Safiya ta miƙe ta fice daga falon ta koma ɗakinta ta kwanta. Yaran suka shigo suka ci gaba da harkokinsu. Rayuwar gidan ta ƙara daɗi. Alhaji Halilu mutum ne mai sakin fuska da son jama'a sosai yake jan Safiya a jiki da wasa da dariya. Ko danin suka fito cin abinci ya ga babu ita sai ya sa an kira masa ita. Yayi ta mata faɗan ba ta son sakewa tana takura kanta haka za su haɗu da Dr. Salima su yi ta yi mata faɗa har sai sun ga ta saki jikinta. Ana haka maganar takardunta ta kammala ta fara zuwa digiri ɗinta cike da soyayya abin aranta. Satin ta biyu da fara zuwa makarantar ambassador ya siya mata dalleliyar mota ƙirar 'yan matan zamani da waya ta musamman sai system saboda samun sauƙin harkokin karatu. Safiya sai fasa kai take likafa ta ci gaba. Direban gidan yana koya mata mota kuma tana ganewa sosai har ma ta fara tukawa ita ɗaya. Wanka take ɗauka na gaske ke ba kya ce ita ce yar mai wankau ba. Fatan nan ta ji hutu har wani glowing take. 'Yan matan jami'a suka sako ta a gaba haka samari ma. Amma ta ƙi yarda ta yi ƙawarta ɗaya wata Sakina. Da farko Safiya ba ta sauraron Sakina. Nacinta ne yayi yawa har ta fara kula ta. Sakina matar aure ce sai dai abin da yake bawa Sofsi mamaki ko kaɗan Sakina ba ta daraja aurenta. Ita kenan a zuwa a ɗauke ta a mota a fita da ita. Idan Safiya ta yi mata magana sai ta ce ita fa ba zaman aure take yi da mijinta ba. Zaman gaba suke yi tunda suka yi aure ko yatsanta bai taba rikewa ba. Gashi ta yi ya sauke mata yaki kuma tana da yakinin shi din ba haka yake zaune ba domin shi ba mazauni bane. Sosai Safiya take mamakin wannan hargitsatsen aure na Sakina tunda suke gashi har sun kusa cinye shekara amma bata taba jin ta ce ga mijinta ya kawo mata ziyara ba. To abinda babu ruwanka Hausawa suka ce daɗin gani gare shi. Cikin haka ne kuma lamura suka fara sauyawa cikin rayuwarta. Duk yanda Safiya ta so jure rashin abokin rayuwa ta kasa jurewa. Hisham ya yi mata Saban da ba za ta iya rike kanta ba. Ta ji a ranta ba za ta ƙara lesbian ba kuma sex ɗin ma tsoro take ji. Wata rayuwa mai wahala take gudanarwa kullum ita
kenan cikin shan ƙwayoyin rage sha'awa. Kwatsam sai wata ta bullo, lamarin da ya hargitsa lissafin duniyar Safiya. Ranar wata Juma'a ne ta je makaranta ta dawo ta gaji matuƙa, wannan ta sa bata zauna a falon ba, ta shige ɗakinta. Tana cakalar abincin da ke matar gidan bata nan, ta je Kaduna, ana sunan ƙanwarta. Ji ta yi an turo ƙofa tare da sallama, ta miƙe da sauri ta ce, "La, Dad, kai ne da kanka? Ai da ka kira ni." Zuba mata idanu yayi yana aje Amjad ya nemi guri ya zauna gefen ganinta. Ya nuna mata guri ta zauna, sannan yayi gyaran murya ya ce, "Na jima ina so na samu lokaci mu yi magana, ya gagara samuwa saboda uzurruka da suka yi yawa sosai. Na ga dacewar yin amfani da wannan lokacin kamar zai yi daɗin tattaunawa." Jinjina kai ta yi, gabanta yana faɗuwa. Ya yi murmushi ya ce, "Kar ki sanya tsoro, shakka ko damuwa, ki faɗi iyakar gaskiyarki. Ni kuma duk abin da kika faɗa zan yi aiki da shi wajen sanin abin da ya dace. Safiya, meye matsayarki game da maganar aure?" Cike da girmamawa ta ce, "Dad, bani da wata matsaya akan hakan saboda bana kula kowa." Saboda me? Sake rusunar da kai ta yi, mutumin yana masifar yi mata kwarjini ya ce, "Ina jinki." Cikin in'ina ta ce, ina ganin tattago maganar aure ba ta ba ce, kamar ta masu cikakken gata ce." Murmushi ya ce, "Ke kin raina gatan." Labari na Hausa Novels. Idan ku baƙi ne a wannan tashar tamu mai albarka, wato labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora. Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan? Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin... Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne? Kishi da aljana return. Ina ma abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibi littafinmu na kishi da aljana. Ya dawo muku a sabon salo. Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi. Mrs. Suleiman Zainab Falala ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo. Kishi da aljana return. Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato taskar makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da aljana return. Kishi da aljana return.